wani kallo da kika yi mata kamar irin kyawacin san cewa ya aka kika sani ni nake dauke a ai ma giya roƙon sa take yi take bai gyara barman cewa da Allah a fakka dawa na samu za ka yi basu ne wata ne da sai da mun sai ta kaga depth in the suspicion everybody is yawwa to ga yawwa so amma lokacin da take moving kai ma za ka ɗan moving zama sai kun ba Gurin ya musu wayo kawai ke ta yi yana wayo kawai ya ya kan a cin kai sai yana cin kai sai su ma hoton a gasa But that's the case of dad and my